لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله زام دورا أكن درسمنا تفسير القرآن من جرما أشكن سورة المعارج. satin da ya wuce mun kwana karshen aya ta 18 fadin Allah madaukakin sarki kalla innaha lazwa nazza'atan lishawa tad'u man adbara wa tawalla wa jama'a fa'awa. Allah ya siffanta wutar jahannama da sunanta na laza da kuma yadda take kira zuwa ga duk wanda ya kangare ya juya baya ga Allah, wanda ya tara dukiya ya taskance ta ga barin cire zakar dukiyan taimakon addinin Allah, taimakon bayin Allah. To yau za mu tashi a farkon aya ta 19. Allah ya mana jagora. To sai Allah madaukakin sarki ya ce أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا إلا المصلين. Allah maɗaukakin sarki ya ce innal insana khuliqa halu'a. Alhalu ala wazni fa'ul. Alhalau shine mugun ɓoye alkhairi da kuma bayyanar da raki da kuma sharri. Alhalau sifa ce mai muni daga cikin sifofin da ɗan adam ya siffanta da ita, wadda ubangiji ke kiran waɗanda suka yi imani su tuɓu ga barin wannan mummunar sifa. Alhalau shine mutum ya zama duk abin da ya same shi na alkhairi zai ɓoye alkhairin kuma zai yi rowan wannan alkhairin, amma duk abin da ya shafe shi ba daɗi zai yi terere ya yi raki kowa sai ya ji abin da ya same shi. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce innal insana khuliqa halu'a. Ayar gaba sai ta fassara menene khuliqa halu'an. Allah ya ce idza massahu sharru jazua, idan sharri ya shafe shi Allah ya ce ba shi da haƙuri, ya dinga raki, ya dinga kai ƙaran Allah wurare daban-daban. Wa idza massahu alkhairu manu'a, amma idan alkhairi ya shafe shi ya samu alkhairi Allah ya ce sai ya yi rowan alkhairin, sai ya ɓoye kayansa, ba ma wadda zai san ya samu alkhairin balle ya sadar da wannan alkhairi zuwa ga bayin Allah. Jama'a mun fahimta? Wannan kamar yadda muka ambata yana daga cikin sifofi halaye irin na ɗan adam. Cikin taimakon Allah da rahama ta Ubangiji yana ɗaya daga cikin manufa na saukar da alƙur'ani
shine cire mutane daga cikin irin waɗannan miyagun ɗabi'u da halaye zuwa ɗabi'u na alkhairi ababen yabo. Jama'a muna fahimta ko? Yana daga cikin dalilin da ya sa Allah ya saukar da alƙur'ani ya shar'anta addini don a cire mutane daga cikin duhu zuwa ga haske. Waɗannan dufai su ne duhu irin na kafirci, duhu irin na shirka da Allah, duhu irin na sabon Allah, miyagun ɗabi'u, miyagun halaye, miyagun al'adu. To Allah ya shar'anta addini ne, ya saukar da alƙur'ani ne don a cire mutane daga cikin waɗannan miyagun dubbai a kai su zuwa ga hasken imani da musulunci. Jama'a mun fahimta? To daga cikin irin waɗannan dufai akwai irin wannan bakar rowa da ɗan adam ke da ita. Kullau annakum kuntum tamlikuna khaza'ina rabbi idan la amsaktum khashyatal infaq. Saki ayan nan. Kullau antum tamlikuna khaza'ina rahmati rabbi خشية الإنفاق وكان الإنسان قتورا. الله يجي قل كجيا مع الأمرك لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذن دكوني كوكي دملكر تسكوك الرحمة تأبنجينا إن أتي تسكر الله رحمر الله يا دنكاني أهنونكو لأمسكتم kashiyatul infaq. Allah ce da kun rike kun hana bayin Allah, Allah ce saboda tsoron ciyarwa, saboda tsoron talauci. Allah sai ce wa kanal insanu katuran bi ma'ana bakhila shadidul bukli. Allah ce dan adam yana da mugun bakar rowa.